Tatsuniyar mu a yau ita ce Gizo a makarantar boko. Gatanan ku. Gizo ne dai yana zaune a unguwarsu shi da abokansa kasancewar shi ɗan ƙauye ne ya zo sai wani mai suna Sabo Sule ɗan ƙauyen kura. Ya takura wa Gizo akan cewa shi jahili ne. Baya karatun boko, bai iya karatu ba da rubutu ba. Ana haka kullum ko jarida Gizo a gani a hannunsa ya ce a bashi ya gani sai ce ba za su bashi ba saboda shi jahili ne bai iya karatu ba sai dai ya ga hotuna kawai. Da Gizo ya gaji da gori sai ya shiga makarantar yaƙi da jahilci. Ya shekara 3 ya gama ya shiga sakandare, ya shekara 6 ya shiga jami'a ya karanta turanci. Gizo ya goge sosai a turanci domin yanzu komai shi da turanci yake faɗarsa. Ranar Gizo da abokansa suna zaune a majalisarsu sai Sabo Sule ɗan ƙauyen kura ya dubi Gizo ya ce kai fa Gizo jahili ne amma yanzu wai har turanci yake yi. Gizo ya murmushi ya ce aini yanzu malami ne kai ne jahili in kuma ka ce ba haka ba. To ni da kai kowa ya faɗi sunan kowa da turanci duk wanda ya kasa a dinga kiransa da jahili. Ni na kasa daga yau a dinga kira na Gizo jahili in kuma kai ka kasa daga yau a dinga kiran ka Sabo jahili. Sabo ya dariya ya ce na yarda. Gizo ya ce ni cikakken suna na Gizo ba Torami ɗan ƙauyen kwaran gwaji. Kai kuma sunanka Sabo Sule ɗan ƙauyen kura. Abokan na suka ce haka ne. Haka ne ba kuskure sai Gizo ya ce to cikakken sunansa da turanci shine Newton Kobo from the village of Helen. Sai nan da nan abokan nasu suka hau cewa wannan fassara ta yi daidai da sunansa Sabo Sule ɗan ƙauyen kura. Shi kuma ya yi suru-suru yana kallon Gizo ya kasa fassara sunan Gizo tun daga wannan rana sunansa ya koma Gizo malami. Kuma daga wannan rana ne saboda bai ƙara kallon Gizo ya ce masa jahili ba. Domin daga ranar shi sunansa ya koma Sabo jahili. Kurkus kan ɗan ɓera ba don Gizo ba da na yi ƙarya. Wannan shi ne. Me ka fuskanta ko me ka ƙaru daga wannan tatsuniya ta Gizo? Ka aje mana a comment section. Muna godiya da kulawa da kuke bamu a kowane lokaci. Wannan tashar ce, tashar ku ce kuma zaɓin ku ce sai da kuka yi da ita. Muna godiya da kulawa.